Rasulallah ya Rasulallah. Abin kwaikwaya, abin bege, abin runguma, abin kauna, madubin gani Rasulallah, salamun alaika sallallah. Abin kwaikwaya, abin bege, abin runguma, abin kauna, madubin gani Rasulallah, salamun alaika sallallah. Abin kwaikwaya, abin bege, abin runguma, abin kauna, madubin gani Rasulallah, salamun alaika sallallah. Da sunan ka kalikin raina, ganiyin Allah abin bauta, mai mulki da yau da koyaushe, mai yin magani ya yau cuta, mai ikon ansa da bayarwa ga kowa ya so yana kyauta, rahimin alima Allah na mai kare ni sanda na kwanta, ni kai ɗaya nake na fara ba idan na rubo bukatata, ka yarje na tsara baiti na ga kairul anam Rasulallah, a duk inda za a yi bege matare anan Rasulallah, a fannin yaban shi sallallah, maza mi kasa a gwiwa ba. abin kwaikwaya, abin bege, abin runguma, abin kauna, madubin gani Rasulallah, salamun alaika sallallah. Kanin kodirin salatinka da tarin aminciya Allah, kaninka ka ƙara ninkawa ga kairul anami sallallah, biyayye cikin halittarka ka share wa mumini kwalla, da haifansa har wafatinsa addininka ne yake talla, shi ya zamsila da samun mu muke azumi muke sallah, sahabbansa har da alaye ka sanya da su Rasulallah, waliyanka har da shehunne ka sanya da su Rasulallah, a hanyar mun ka miƙe har abada ba za mu kauce ba. abin kwaikwaya, abin bege, abin runguma, abin kauna, madubin gani Rasulallah, salamun alaika sallallah. Salamun alaika sallallah, da kyawun hali da kin siffa, a hanyar ka zan yi tattaki kamin innuwa kamar rumfa, domin na ga auliya ulla a nan ne suka yi ta sassarfa, ga duk mai bidar ya dace ai da tsanin kaza ya daddafa, yayo azumi yayo zakka ya sallah da hajji har arfa, sannan ya rubu da sunnar ka ya zama mai rabu Rasulallah, ya dage da yin salatin ka da yi ma yabo Rasulallah, a sallar da babu kai manzo to Allah ba za ya amsa ba. abin kwaikwaya, abin bege, abin runguma, abin kauna, madubin gani Rasulallah, salamun alaika sallallah. Mu taso maza da mataye mu rera wa Mustapha bege, mu rera mu ƙara rerawa, mu sa zuciya mu daddage a hanyar riko da sunnar sa, mu bar tafiya muna waige, ba aikin mu za mu duba ba, giyamar mu ce abin hangi, mu daure jiki da ruhin mu da san Mustapha mu zazzarge, a duk inda za a yi wa'azi mu yau dandazo, Rasulallah, da an ce ina al'ummar sa to mu za mu zo, Rasulallah, a ranar da da zai ceto ya Allah ka sa da mu amin. abin kwaikwaya, abin bege, abin runguma, abin kauna, madubin gani Rasulallah, salamun alaika sallallah. Abin kwaikwayo abin kauna, abin runguma abin ɗauka, abin son gani abin kalla, waye za mu bi idan gaka, ni ka san koyaushe burina na samu na ji ziyararka, ka yarje na shingarablarka na duka na ƙara gaida ka, nishaɗi ke cika ruhina idan zan biyo kasidarka, ka yarje gare ka sallalla na zan mai yabo Rasulallah, fasahar yaban ka ya ɗahe a kai na zubu, Rasulallah, a duk sanda za a ce min zo ka rera ba za na kasa ba. abin kwaikwaya, abin bege, abin runguma, abin kauna, madubin gani Rasulallah, salamun alaika sallallah. Abin dogaran mu kai ne da mai sharewa kaula hawaye, hakikar sila ta samun mu dalilin ka ne muke raye, na kai dai na killace raina, soyayyar wanin ka na janye, soyayyar ka ta yi zagawa halittar gani da na boye,
mai yin wa'azi ga aljannu mai hirarraki da tsuntsaye sarautar ka ce kisa manya siyo kas da kai Rasulallah ina so da yar kasida ta ina gai da kai Rasulallah soyayyar ka wanda ya dauka hakika ba za ya taɓe ba abin kwaikwaya abin bege abin runguma abin ƙauna madubin gani Rasulallah salamun alaika sallallah idan ban da kai Rasulallah waye girgije yake bin shi waye rabbana yayo aiki musamman yace a gaida shi waye in ya taka dutse sai ya lotsa a hangi sawun shi idan ko ya taka kan yashi to ba a ganin alamar shi mai sanja da kai Rasulallah da Allah yake jayyar shi mai kyawun hali da halaye da baya fishi Rasulallah shi bai dariya ya kyakyata sai dai murmushi Rasulallah idan an taba ka sallallah to Allah ba za ya kyale ba abin kwaikwaya abin bege abin runguma abin ƙauna madubin gani Rasulallah salamun alaika sallallah soyayya gada hawajib ne biyayya gada hatilas ne biyayya ga sahaban manzo hakika cikon ibada ne idan har kake su kai hauka hakika sunan ka arne ne da su ne akai ta gwabzawa a yakin badar ku gaggane sahabbai abokanan manzo dalilin zuwan hadisi ne ya za a yi ka san addinin ka idan ban da su Rasulallah gabar san waɗansu don hauka ka ware wasu Rasulallah ni aibi dukansu zan wasu guda ɗaya ba za na ware ba abin kwaikwaya abin bege abin runguma abin ƙauna madubin gani Rasulallah salamun alaika sallallah abin kwaikwaya abin bege abin runguma abin kauna madubin gani Rasulallah salamun alaika sallallah abin kwaikwaya abin bege abin runguma abin ƙauna madubin gani Rasulallah salamun alaika sallallah abin kwaikwaya abin bege